أرواحي يا مهي يا ماهي يا رؤوف يا رحماني يا قوي يا ظلمني يا malicin da ya kage ni yayi baiwa da yawa a gare ni nagode rabbani nagode ya rabbani rabbi salatin da ya girma tunaninmu nake roƙon ka kai wa mai gidanmu ahlul baitu wanda dan su kake bamu kasa da su rahamar dan su ta shafe mu al'alawi baban mu marabbin mu al'alawi baban mu marabbin mu ya maulaya ya maulaci gani na zo ki ji kaina dama kin saba share kukana kin san sirrin ne ke buga kirjina ba dama na furta shi da bakina ya sai da Fadima ki ji tausaina ya sai da Fadima ki ji tausaina ya muhuyi ga wani bawa mai naci makasikanci yana cikin maraici bani da kowa ina cikin kadaici yabo da kaunar ka na dauka a abinci komai na yana ga kai ya ma'azirci komai na yana ga kai ya mawadaci gani gaban ka shugaba ka da kusanci kullum da begen ka nake yin kalaci sai na yi baitukan ka nake iya bacci tsananin san ka ne ya koran talauci ga ruhi yana kwadaitawa zuci ga ruhi yana kwadaitawa zuciya ya farkon so cikin isa soyayya ya farkon kira da harshen tarbiyya ya farkon zuwa a siffar gaibiya ya farkon haramta ai masa jayayya ya farkon naɗi sarki annabuwa ya farkon naɗi sarki annabuwa ya rasulallah ya farkon kadaita Allah da biyayya ya mai tabbatar da ruhi a wulaya ya mai raya rai da tsantsar soyayya ya mai saita rai ya shirya shi ya raya ya mai ba da tabbaci tun daga duniya ya mai ba da tabbaci tun daga duniya ya manzan Allah ya hasken ubangiji da babu sirki ya tsarkin da ya tsarkaka tun daga tsarki ya na ɗayan cikin ɗayan ƙura mamaki dole a risina a duka maka sarki in kuma an ki hallara ta rushe aiki in kuma an ki hallara ta rushe aiki ya ya abin kira cikin harafin farko ya alkawarin da raitin azali ya ɗauko ya mai fit da zuciya a cikin shakku ya mai tseratar da bayi daga tarko ya mai iko a wajen da babu iko ya mai ikon da ke da iko ya rasulallah ka tausaya mini shugaba daga tausanka ka ji kaina shugaba daga jinkanka ka karfafe ni shugaba daga karfinka ka azurta ni shugaba da arzikinka dan sai da amina mahaifiyarka dan sai di abdullahi mahaifinka ya rasulallah ya ruhul arwahi
ya ruhul arwahu ya rahatul arwahu ya ruhul arwahu ya ruhul arwahu abuwa ya mai gida abuwa ya mai gida ya mai gida ai mun afuwa ya rasulallah albashi na Fadima dan Maulaya.